Até choque, a cama vai tratar. Allah ya yi gudunmuwa babu damuwa ai hakuri da rayuwa Allah ka yi gudunmuwa Yara Allah ka taimake mu daga baya baya ne mai yar kurkura ka tuka daga baya baya dan taya uku ta fi goma a da shoki ke mota karfi ba mu kunya daga baya baya babu damuwa kayu babu damuwa Taro wannan kidan lawani daga baya baya din bai koyo ta ce ta sauke a da shoki ba komai yara rayuwa ce daga baya baya sarki ba da tiya maza ba a da shoki jama'a kowa ya zo ya tada daga baya baya to din komai da lokacin sa a da shoki banyan mata su zo su tada daga baya baya yara su zo su juya a da shoki aiki da rusu abin zamani daga baya baya kada mini tambayin amana ban sharuwa wannan ba mai zuwa wajen da aka tayi kwalle kai ko ko ba ki kwalliya ne daga baya baya menene mata wai menene yanzu alalle na ya ba mare ai sila in gode a ta shoki ba zan tabare da ku A da shokin kar a dauke ne ba daga baya baya a da shokin aka ma bazar daga baya baya komai na da lokacin sa a da shokin dan mata kar ku ba da kunya daga baya baya ai ku je runa ku ne ku zauna daga baya baya to shi kuma kamfani amana a da shokin ya zama kamfani mutunci ga jiya da mata babu damuwa ai hakuri da rayuwa sarki na yi godiya ni kau na yi godiya kun san akwai mata da ke tare ni daga baya baya ga wanka ga kudi da sarka daga baya baya kuma ga ilimi da ke tare ni a da shauki buran sauce ki ba mu hanya daga baya baya maganar mata ake da kirki daga baya baya ke ga wata tar da saurayin ki a da shauki ta taba uwar sanata daga baya baya ai ba ta da saurayi na kirki daga baya baya sai dai ta bi saurayin kawar ta a da shauki wasu mata yanzu ba amana daga baya baya din bai bin saurayin kawar ta a da shauki ta zama karya uwar asara daga baya baya Allah ya yi gudunmuwa babu damuwa ai hakuri da rayuwa Allah ka yi gudunmuwa mace ka zama ya sunan ta hanyo kai dauke dauke ya sunan ta hanyo kai karan kaya ya sunan ta hanyo kai mai bilicin ya sunan ta hanyo kai mai sadacin ya sunan ta hanyo kai mai ƙarya ya sunan ta hanyo kai mai hadaba ya sunan ta hanyo kai mai hadaba ya sunan ta hanyo kai mai mace ciki ya sunan shi hanyo mai bin wancan yabo wancan shi ya sunan shi hanyo mai kudin da baya mora kudi shi ya sunan shi hanyo nan batar da baya cin kwallo shi ya sunan shi hanyo dan siyasar da bai kyauta malam ya sunan shi hanyo taron nan da ta karewa shi ya sunan shi hanyo duk mawakin da babu masira malam ya sunan shi hanyo mawakin da ta karewa malam ya sunan shi hanyo producer mai kan tawaye ya sunan shi hanyo yar wasa ko dan wasa mai girman kai sunan shi hanyo kai dalibi mai satar amsa malam ya sunan shi hanyo dan farisi masu ci da hakkin mu su ya sunan su hanyo to malami mai bin yan mata shi ya sunan shi hanyo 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 Allah ya yi gudunmuwa babu damuwa ai hakuri da rayuwa Allah ka yi gudunmuwa taro wannan kidan lawani daga baya baya jama'a kowa
wani zo ya daka a ga shoke domin komai da lokacin sa ga baya baya bai yin mata su zo su daka a ga shoke yara su zo su juya ga baya baya aiki da rusu abin zamani a ga shoke kada mini tambarin amana ban sharuwa daga baya baya daga baya baya daga